Rikicin ƙabilanci ya yi sanadiyyar mutuwar mutane a jihar Taraba. Umarnin gwamnatin dai ya biyo bayan rashin fahimtar juna da kartan kasa da nuna wa juna yaza da ya barke tsakanin 'ya'yan kabilun Karinjawa da kuma 'ya'yan kabilun Wurkunawa da ke yankin karamar hukumar Karim Lamido a jihar Taraban, lamarin da ya yi sanadiyyar kashe rai akalla 2 da kuma kone kauyuka sama da 7 tare ma da asarar dukiyoyi da dama. SP Usman Abdullahi shine dai kakakin rundunar 'yan sandan jihar Taraban, wadda kuwa ya tabbatar da afuwar lamarin. Samun kone a ƙauyuka kamar guda 7 na kuma su 'yan ƙabilan Wurkunawa ne wadda ake hukumar cewa su 'yan ƙabilan Karinja su suka je suka sa wuta a wannan garuruwan wadda gidaje da masu ƙone, wadda a yanzu haka an sake shiga wayannan gurare don a sake samar da zaman lafiya kuma da yiwuwan a gano usuwa suke da hannu cikin wayannan ƙone-ƙone da ya kai ga rasa rayuka guda 2. To ko menene ma bangaren ƙabilun Wurkunawa za su ce akan wannan batu? Tambayar kenan da na yi wa Honorable Tanko Bambo Addami wanda ke zama jigo a bangaren kabilun Wurkunawa mazauna yankin karamar hukumar Karim Lamido a jihar Taraban, wanda yake sun kashe mana yaro daya a take daya, an kai shi asibiti tsazuma ya rasu. Suka bi kauyuka 7 suka kone. Kauyukan da suka kona kage sun kona Sarkin Kudu, sun kona garin Galadima, akwai wani gari kusa da Marwa sun taba sun kona Bargadan, sun tafi Salaminkala sun kona Salaminkala, sun zo Kuka Kashalla sun kona, suna hari za su je mutum ɗaya kuma babban birnin mu ne. Karinjawa mazauna yankin Karim Lamido dai cewa suka yi wannan al'amari an dade ana gaba baya akan batun, kamar da yadda Alhaji Ahmed Umar Tanko Karim wanda ya ce kamata yayi su iyaye su tattaro hankali su jibge shuguri guda domin a koma a zauna da dukkanin bangarorin. To mukan ga muna cikin garin, akwai wasu kauyuka ma bayan gari, kuma na bayan gari a cikin gari, amma mu ne masu gari mun fi shiwa a cikin gari kuma ba zan mu so kuma mu samu wani fitina a cikin gari da su ba. Mu auratiya mun zama daya, to mu iyaye kuma da shugabanni ya kamata mu koma ko da bangaren su a jakunan yara, mu muke galin wurin nan ya kamata kowa kuma kauyen su ya tattara ɗan uwansu kabilan su a jakunan mutane. Shi kuwa Honorable Muhammad Audu AA Lauya wanda ke zama dan majalisa mai wakiltar mazabar Ardo Kwala Lau da kuma Karim a majalisar wakilai na tarayyar Najeriya, wanda ya ce a yanzu haka jami'an tsaro da gwamnatin jiha da gwamnatin tarayya suna iya kokarin su ga cewa an kawo zaman lafiya a wannan gurin din, kuma yanzu da muke magana da kai ina tabbata cewa a rikotin da na samu yau abubuwan dan ya dan kwanta kaɗan, amma an lalata dukiyar mutane, an yi kashe-kashe, wannan kuma kaga wani abu ne duk wanda ke kaunar zaman lafiya ya Allah wadai da shi. Ya kamata su ji tsoron Allah su tsaya su yi tunani wannan abu da suke yi fa dukkan ana daɗa lalata gurin ne wanda in babu zaman lafiya babu development. Wannan al'amari dai ya faru ne a yankin Karim Lamido a jihar Taraban, lamarin da yi sanadiyyar kashe rai akalla 2 da kuma kona ƙauyuka akalla 7. Ma sauraro kada dai ku manta ku danna mana subscribe kana ku danna mana ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.